Albishir TV. Tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Hakika ni kaina na yarda mata da miji sai Allah. Ku duba yadda aka yi rigima tsakanin gfresh da Sadiya Haruna, amma kuma yanzu sun kuma haɗuwa. Duk wannan rikicin da aka yi da faɗan da suka yi, amma kuma sun kuma gaurewa sun haɗu. Yanzu ma ga suna a shagon samha inuwa sun yi siyayya. A kwanakin baya ba wanda bai san rigimar take tsakanin gfresh Alamin da Sadiya Haruna ba, irin rigimar da suka yi zage-zage. Sadiya Haruna da gfresh sun yi zage-zage uwarka ubanka a social media. Duk da wannan faɗan da suka yi ba a iya social media ba ne, wannan faɗa da suka yi na gaske ne. Inda har Sadiya Haruna ta tafi can Kaduna ta je ta shira a gidan tibin Hadiza Gabon talk show. Shi ma kuma daga baya Hadiza Gabon ɗin ta kira gfresh Alamin ya je can aka shira da shi, inda ya faɗi dalilin da yasa suka rabu da matarsa Sadiya Haruna, inda ita ma ta faɗa dalilinta na rabuwarsu. Har a lokacin ne gfresh Alamin yake cewa sun rabu da matarsa ne ta dalilin wani kawalinta ɗan daudu, wato ba zai wuce Hassan Makeup ba, kuma a nan ɗin ma tare suke da Hassan Makeup. Sadiya Haruna sun zo gurin nan ne tare da Hassan Makeup ɗin still again, duk da abin da gfresh Alamin ya faɗa. Kuma shi ma ga gfresh ɗin a gurin ga Hassan Makeup. To shin me za ku ce game da wannan lamarin kenan? Still duk da haka dai gfresh Alamin yana tsokanar samha inuwa, yana ce mata mai luwai-luwai kuma a gaban Sadiya Haruna kuma tana ji, kuma yana ce mata matarsa bayan rigimar da suka yi a tsakaninsu. Still kuma gashi nan zai taɓa wata sai ce dai ba zai taɓa ta ba a yanzu, zai taɓa ta ko ba yanzu ba. Kuma duk Sadiya Haruna tana ganin sa. Ba ku ganin dalilin da yasa Sadiya Haruna ta rabu da gfresh irin biye-biyen matan da yake yi ne yasa ta rabu da shi? To ko dai haka ne ko ma dai ba haka bane, can ta matse musu, amma dai shi gfresh Alamin ba shi da kamun kai, yana da biye-biyen mata, ita kuma tana da biye-biyen maza 'yan daudu. Duk da haka dai yanzu gfresh da Alamin da tsohuwar matarsa Sadiya Haruna sun shirya. To shin meye makomar tsohon mijinta kenan? Kawalin Sadiya Haruna, wanda aka fi sani da Hassan Makeup, ya siya mata hijabai guda 3, inda shi ma gfresh Alamin ya yi mata siyayya saboda ya ga Hassan Makeup ya mata siyayya.